Wannan da kuke gani wani jajirtaccen mai girma ciyaman local government ne, ana ce da shi Honorable Mairami a Inguru jihar Yobe. Sai tawagar mai anguwa mai kuɗi na zangon Kanwa wanda hadda ni M Hassan Fasihin darakta a cikin wannan tafiya. Ya kamata darakta ka mana bidiyo. Ga bidiyo nan ina yi. Saboda kaga a gane wahalar da ake yi ba. Ana yi bidiyo kan gahi nan. Jajirtattun mutanen da suka jajirce don ɗaukan list ɗin da ake fama da shi na cewa a yi adalci wanda ciyaman Mairami ya sa a yi, yanzu haka ga mai anguwa na area zangon Kanwa da shi da jami'arsa musamman wanda suka jajirce irin su Bahir da Datti da kuma Malam Hassan darakta, wanda kowa ya riga ya sani a cikinsu waɗanda don haka suka ce bari su ma su jajirce su taimaki kansu da kansu domin kada a sako wanda baya ciki. Yawwa, don haka al'umma ku shaida al'umma ku shaida kun ga wahalar da ake sha akan ɗaukan sunayen mutane akan kuɗin da sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya bayar ya ce a raba. Don haka muka shiga lungu da saƙo muka ɗauko sunayen mutane wanda suka cancanta. Wannan na farko da kuke gani shine Datti kenan, wanda shi ma da shi aka fafata aka tafi, ya ɗan taɓa rami har ya tsorata. Ga bayansa kuma za ku ga mai anguwa. Tabbas shugabanci ba daɗi ba ne da shi, domin kuwa za ka zama tamkar bawan wanda kake shugabanta. Don haka muka haƙura da komai muka shigo wannan saƙo da lungu don mu ɗauki sunayen mutane na gaskiya wanda ibtila'in ruwa ya faɗa musu. Godiya muke, Allah ya saka.